ayi mun aure a huta baba ayi mun aure ashe ayi mun aure a huta baba ayi mun aure sai dai aure mama ayi mun aure inda kin ji ki sai da gonar gado mama ki mun aure sai na yi aure baba kai mun aure dan awakin nan ka tattara su kai mun aure ga abokaina kowa an masa aure na samu yarinyar zamani kyakkyawa mama ki saba ki abai mana aure amun aure sai na yi aure amun aure a huta babban magana amun aure a huta tofa amun aure a huta yara da manya ku zo siyan rake mai zaki har abokaina da kawayena rake mai zaki za ka sha kai nishadi rake mai madara rake mai zuma amma baba shi ku ji zance na ku bana ɗin kai kun sani zan aure wallan sai na yi aure ai mana aure ai mana aure a Fage, huta ya sun kin buya. Na yi makuwa watan kuɗin nawa da na cire waccan rigar su ne a ciki sai na ɗauko wannan kuma na sa ashe ban to da waccan ba kuɗin a ciki amma ka bani a matsayin limamin garin nan zan baka 50 ɗinka. Na 50 ko? Na 50. Haba ɗan baba. Wannan 50 wannan 50. To lokacin da ya zama to ina saurayi na kaga wannan sandar raken abin da ake sai da shi taro Ita wannan ɗin. ita wannan To yanzu ka san nawa ne da mi? ban sani ba 17,000 ne. to wannan taran ta fi miliyan 1 yanzu To, gai. kai Kuma Allah ya kawo mu zamani ka san ko san da mai gidana yana nan bana bada bashi. Dan haka yanzu ka ban 50 ɗin kafin ka tafi kawai shi ne. rake mai zaki za ka sha kai nishadi rake mai madara ka da ka duka kata ka san fa ni ne limamin garin nan ko Baba, batun limanci daban wannan sana'a ce. na sani Yanzu mai gidana baya nan ni ne oga yanzu. na sani To. amma dai ka san tun da ce maka na dau alƙawarin zan kawo maka a matsayin na limamin garin nan ai zan kawo maka ba dan ma na mance kudin a wata riga da na canja ba da fes ba zan sai bashi ba zan baka kudin ka Batun mantuwa a kasuwanci ba babu. Biyar in babu ma ba za a ba mu raken nan ba. na san da Kuma ni ma aure nake son yi. Oga na baya nan yanzu ni ne oga. Dan haka ka ba da 50 nan zaka bar nan gon kawai. to amma dai ko daurin auren ne waye zai daura ma ba ni ba ni ne fa limamin garin nan kuma ni zan daura ma auren A to, baba in na zo he biya ka ni ma. ai yaro ko ba kuɗi zan iya yi daura ma aure ba sai ka ban wani abu ba amma to Allah oh ya Batun hakuri ba babu ka miƙa 50 ɗin kafin ka tafi. gowali nake ji abin nan kana da ya buta ne Baba, in ba buta ba ba komai bari zan yi kabba ka tafi baba. In ma ba ka tafi za mu haɗu. Baba 50 ɗin nan. Za fa mu haɗu in ma ba kawo ba.
kaga du'a nabi ka kyale ni a rajin Allah ba zan kamata na ma wannan magana ka magana mai hakuri ma babu shi babu wannan magana ni dai shawarar da zan baka ka bar shi da Allah yanzu gashi ka je kara da yar mutane kai ni ji kan gyaro sai ni mai bugu a zube a rajin Allah ni kai dukan mutum ashe mota she ka san Allah inda ta zamto ta mutu fa yo ai ni idan ka fahimce ni ba ita na ja duka ba shi na kai ma duka ya goshe ya jaza mata masifa ni dai kai duwala da kata kaga idan kana so mu yi zaman lafiya da kai ka daina mu ma irin wannan maganganun da za su zo su fata mu rai suna so samun zuciya saka to ko goyen bayan shi kake yi ne kai ba za a faɗa ma gaskiya ba rayuwa ka ji ko in dai wannan gaskiya ne a shushe mu kuma kai duk inda za mu je shesha nemo min kuɗi na ya biya ni kuɗin kayana da ya shushe ni kuma kar ka ƙara shiga harkata in dai za ka dinga min irin wani abu daga yau kaga ba ruwana da kai ma daga yau idan dai za ka shiga ba da min magana wannan kar ka ƙara min magana daga yau idan ta mutu fa ita ta jiyo dole fa ko muna so ko rama so ko mun shirya ko da ba mu shirya ba wani tafiya kamar daya da shege to ina zan yi assalamu alaikum amin wa alaikum namiji yana magana namiji ne an na gifta sai na ga cewar in na gifta kuma zan iya gifcewa da zuciyata dalilin da yasa kenan nace to bara na dawo in zo in miki magana ya sunan ko tabdijan Allah ya tsine wa mai ƙarya bawon Allah baka santa ba baka san da kaina take ba kawai daga ganin ta kaji wai har zuciyarka ta tsarma to ka saurara ka ji idan kana son kai magana da ita da ni za ka yi magana sannan in ba ta go ayat din taima magana yawwa da kai ne magana da ita kai shi kuma wannan waye ƙawata ce eh haka muke tif da taya abokina ne bestina haka muke da shi tif da taya abin da ya faɗa haka ne namiji ne fa wannan gardin a'a kaga gardi a gidanku ina kaga gardi a nan malam ka sa idan ka ido na in dai kana son magana da ni to sai ka tambaye shi sai na tambaye shi shi yake bani izini ni ne idan duniya ni zan ce ta yi karki ba za ta yi ba tana bin doka ta tana bin hurumi na kaga malam kana son magana da ita ne ka kuɗin takalmi to fili zan siya ai wannan ya a'a kin ji yar gari malam in har kana son kai magana da ita wannan da kake ji ko aure za ta duk abin da za ta yi mun zama tibi da taya duk wata rayuwa da za ta yi sai da ni ko da auren ta za ta to ba matsala ina bari mi magana bari mi la ilaha illallah haram shan giya a gidan liman akai me sai ka taba min ka faɗa ba sai ka dafa ni za kai magana ba bawon Allah ba sai ka dafa ni ba ina jin ka faɗi to amma na gare dan uwana ne namiji ko ayaya kai ga yan tuwo ne a idan ka baka gani bane ko me to aini hannuwa nake gani kamar ya hannuwa iya kai nuna baka maka gani ne ka ba gani kana hannuwa kake kai baka gani ba me zan gani gashi har gadon baya an ci babban magana amin aure to menene ne sai gudan yankan kai ne kai ba san waye kai ba wallahi ba ta yi me ya faɗa maka ban gane ba ta yi ba dan iska ne dan iska ni ne dan iska wani abu na gaya maka a'a ba ta yi kakka zuban min da mutunci ina da ɗalibai a layin nan au kai yanzu har wani mutunci ne da kai ki shegiya fuskanin ta kamar an silala karas a dai ka gane na gani gaya mishi na gani mu ha a nuna mana shafe-shafe a nuna mana wanka kaga wannan tana yi ina yi wannan kanti ne da ita na canja fata mu haɗa shi fuskar shi ba kamar ta gasuwa a'a fuskarsa ta kone rana baka gani ba kin ga ba mu da lokaci ke yan nan kai ya lalata min ke mu tafi mu tafi ga abokaina kowa an masa aure me ya kai ni mata da wa'annan kana kallon su duk da jakunkuna wallahi wannan ina ji
a gidan gala suka yi sata, kambas suka sata a gidan ɗan ƙwairo na tafa. 'Yan mamin 'yan gala ne, wallahi Allah kambas suka sata. Kaga shege, baka gani ba, uwarka zan gani. Shege, ga abu ba, ina nuna ma baka gani ba. Na aike gidan ɗan tala ke da wannan abin zai gyara min kwanan nan da ya ɗan tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin kuma hadda mu likita ya samu cuta. Inna hu min Sulaiman wa inna hu bismillahir rahmanir rahim. Ina tafiya ka zo ka bangaje ni. A ba aljani bane mai gida. Dan adam ne irin ka. Ni ba aljani bane. A matsayin ka da dan adam ka zo ka bangaje ni? Ka san waye ni? To waye kai kwa dan adam ne irina. To in baka san mai unguwa jatau ba yau ka haɗu da mai unguwa jatau. Na ba dama fa na shaida ka. Kwanaki kai mai rahin mutunci. Ne maka magana kai cewa ba mai kama da kai ne. Lalle. Rene ya shigo. Rene ya shigo. Shi yasa makawo yake cewa wasan jifa. A wani ai ba jifa bane nan harbi ne kawai in fasa kai. To ina so in nuna maka a'a ba a wasa da kai kan fa. Tsautsayi shege ne. Kaga? Kallani da kyau. Ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni. Na fi ƙarfinka. In kuma ka ce za mu zama da kai, to za ka raina kanka. A da mutum bako ne bai san uban gwarama ba, ai da yau zai iya sanin kowa ya uban gwarama. To shi uban gwarama ina da uwa, ni kuma ni ne uwan gwarama. Ka ji na gaya maka. A faɗin garin nan, a nashiyar garin nan, kaf. Na ce ka bar garin nan, ka bar gurin nan, ka ji na gaya maka. Yaron nan bai da mutunci. addu'a Allah ya horo mutane na gari. Yanya, me nake gani ne nan? To, ba da abuwa ciki. Ka ga ɗan ƙonga sai daga sama? Na gode. Wallahi da abuwa ciki. To kaga alhamdulillah za ka fita daga gidanka kai addu'a ta neman tsari da inda za ka har ka je ka dawo. Ka dawo gida sai kai alhamdulillah. Kaga wannan ishan da Allah ya sa na taho da shi in ka sa shi a tsakar gida lafiya lau zai kama. Allah ka yarinyar nan albarka. Allah Ubangiji ka sa ka kaddara ta aje min abincin nan. Wallahi ayin wace nake, na sha yin wa a hanya, ayin wace na taho, wallahi na saro icen nan, ita kuma baiwar Allah nan mahaifiyarta, to, ita ma Allah ya damun da ita lafiya, amma in an jima kaɗan, wallahi zan raraka mata waya in ji halin da take ciki, ba za ta yi a ce yarinyar nan tana ƙoƙari, Allah dai duk ya rabu musu albarka. Kuma sai gadara ga kowa kan yake baya san rai ne kun san haka malakutu bayan Allah fa sun ƙaru wato an san an aka daga ne tun lokacin da zan fita sai aka zo aka ajiye min kwano Allah saka da alkhairi haka sai cin washe
kafin in fita. Ye? To yanzu ka ga wannan ka dasa shi a nan tsakar gida. Ai lafiya lau. Sai ka ga malam kana. Salamu alaikum. Waye makocinka? Waye makocinka? Kai! Ashe mutumin banza ne kai? Ka nemi makocinka can. Me ba makocina? Wannan abincin naka ne? Ha makoci. Dole ka ce mu makoci. Ko a lahira ha makoci ke shaida makoci. To wallahi a lahira kai dai ba zan shaida ka. To wanne abun faɗa yanzu? Abinci na. Au. Ka san na Allah sun karu sun yawa. Ai na gaji zamil ne aka kawo mai haƙomar ɗanki aka ajiye. To wannan abinci na ne. Au. Kuma nan wajen zama na ne. To. Ya iyali na yarinya ƴan albarka ta dafa abinci ta ajiye min ta san na tafi nemo abincin. Ta tanadan ka zo ka ci. Ka san abin nan na ai. Samu ne ka zana mu ce yanzu na fara ai. Kaga? Yanzu na fara Allah. Kaga? Ina ga toka ne mabiyu ne ko uku ne ko huɗu ne ko biyar ne ko shida ne. Daga kai sai ni. Na sani. To zan ma aiki. Aikin me kuma? Don kwarkwata ka da wannan. Wani ba na huta ba. Yanzu makwacin yadda ka kashe ne na tara laifuka kaina ma haina ta wuyan kamar. Bari ma duka hudu. Shi kenan. Kashe ne. Kashe ne. Ina masala da ke. Yadda na tara laifukan nan aka. Yadda na tara laifukan nan aka na yi laifi kana kashe ni kaga shi kenan sai a kwashe haƙƙi na kamar a tsora maka. Na ta wuyanka. Mala kuduro Allah ki. Tambaya nake. To Allah sa na sani dan Fulani. Akwai wani wanda take sai da kaya a nan guri, wai dan shagiya take ko waye? Waye kenan? Dan Fulani. Wai sini sunan nashi ne take gudan amma ina ji ko dan shagiya. Oke, uban gwarama. Shi du daya ai. To shi da Allah duwa nabi na zan ganshi. Gaskiya dan Fulani uban gwarama ya kai wata 3 raban shi da kasuwan nan. Kai. Wallahi dan Fulani. Kan bala'i. To a radun Allah ina mai tabbatar ma da cewa sai na nemo shi idan na gashi kuma sai na shi uban shi a radu. A dan Fulani gaskiya dai uban gwarama ni ban san inda yake ba ni a halin na jima ban gan shi ba. Kai ka jiyo? Ka san Allah? A radun Allah duk inda take sai na nemo ta. Mu za ta shuta? Mu za ta shuta a garin nan zai shi uban shi a radu. Ai na fi ki gajiya. Na fi ka gajiya. Na fi ka gajiya. Wa alaikum assalam. Lafiya. Ya gida. Alhamdulillah. Ya iyali. Alhamdulillah. Ya ta duniya. Alhamdulillah. Ya garin naku. Kalau. Allah dama tambaya miki. Tambaya? Gidan mai gari nake tambaya ko Allah zai sa an sani. A gidan mai gari na sani. Allah. Mun gode. To ka san menene? Ko kuka shiga wannan kwana? Ko kuka yi kwana haka? Sai ku fara kwana. Ka gani? To gida na ɗaya na biyu. Na ɗaya, na biyu. Na ɗaya zan rike ki rike na ɗaya. Na biyu shine gida. Yauwa ki rike na ɗaya ni na biyu. To mun gode. Ina da tambaya. Allah ya sana. Dan Allah kai kaɗai ne a gun babanku?
Ni kaɗai ne. To, amma kai bakwai ne ko? Kai Allah za ɗaya mana. Kai, ban gane ba. Ya daga tambaya cin mutunci kuma. A'a. Ba fa cin mutunci bane wallahi gane duk inda kake wanda ba gama shan nonon uwarka ba. Kai, daga ganinka. ni ma fatan firin ɗan. Faɗa za kai da mata aiko da ka ji kunya. Aka kai da macen? Oho. Dan tijara ne muku kai. rayuwa kullum ƙara tafiya take rayuwa tafiya take kawai tura ake tafiya ake ya kamata ni ma wallahi tallahi in samu wata ƴar zuƙeƙiya na aura ni ma fa auren nan fa ina da lafiya san shi nake amma ina ba dama mutum ya samu sureriya a ce ya samu dabjajiya ka aura mana amma abu ya gagara abu ya ƙi cinyewa kullum ya tsufa nake ya ƙarewa nake ya kace kuɗin guzuri Allah dan albarkacin Annabi Muhammadu Allah mun yi tawassuli da sunayen ka 100 ya Allah ka ba mu dan mu samu mu aure sureriyar nan ko su ɗaya ne mu samu dai mu gode auren nan ya Allah dan albarkacin Annabi Muhammadu ka sa mu aure kafin mu mutu ya Allah ka tabbatar mana da alkhairi ka sa mu aure Baba ai mun aure sai na yi aure mama ai mun aure in dai kin ji ki sai da gonar gado mama ki mun aure sai na yi aure Jana Ladiyo an sama wurin beci an yi wurke jami an sama inuwa lokaci ben ka yi lokacin ne dole na lalace zuciyanka na buye mishi Jana Ladiyo ya juya mari mu da zai sheja ya ce wayo Allah wayo ya yi ta ya shiga gida da gudu dan iska mun cube shi ai dole na cuben ka na Ladiyo ka je ka lalace kunne din muna beci ka zira sun ce kunne mu dole yanzu kana beci na mare sheja wayo ya ce wayo na cube shi a te da gurgwa ana shiga gida da gudu mun cube shi na gudu suna gararan bakar sam kada Allah ku ta ku togaji saboda nace ban yarda da su ba ka je ka shigo da su ka ku zo mana kuma ka je ma ai ko ba na ku Ai wallahi abin. saboda haka ka gane ko ni na ga suna gararan ba kowa da jaka Okay, and action. Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Zinari. Cikin hukuncin Allah mun karasa wannan fim namu na aiman aure. Duk da cewa mun samu matsaloli da dama kamar da matsalolin waɗanda suka ji ciwo sosai. Sunana Zinari. Wanda suka dan babbawa jaruman problem wajen kamar nan yadda suke tawa da gudu haka nan kaga gaske ne ma aka samu problem din wanda suke durowa akan kokon gwiwarsa ya samu problem karshe ma sai da muka dakata da aikin ɗan ɗora dutse za ka yi mun mai gida an ka fita don Allah kar ka kalli mata to samun fura a ido na kan gani na sai ya je wurin na bayan ka ya zo sama damuwa yadda za a yi nan yayi Baba ai mun aure sai na yi aure mama a kai ka rabe ni in dai kake farauta buge ni ka gane ko da ka buge ni sai kai haka asba za ka bani hakuri in kai gaba ka ga da ke ni abin da hene ko wayo ce zo ka harbe ni dan ka dawo nan ka tsaya kai kallo kai ka ku ƙara suna na ce ka tsaya nan hika mi ko ba tafiya
wanda ya ce akwai matsala Allah ya mana magani. Oke sai mu shiru ba to shikenan. To shikenan. Amma ka san ina miƙe ba komai ko? A miƙe ba wani matsala. To yanzu zan koma daga zaman ne? To yanzu na riga na miƙe. To ayi. Wai ta rage da rage goma. Shi magana ni da magana da ba kilif hanga nake nema ba kilif hanga nake nema anan kilif hanga nake nema ya isa baba ko da kuda kace akwai matsala akwai matsala Allah ya mana magana shikenan sai ka san na dauki sai mu je an aiki daga wajen oh wai kun sa mata sibika ne ki ringa daga murya baby in kika fito nake gaba ɗaya sai ki tsaya daga nan kin gane to mu je still rolling amro ga sauna sama ki to still rolling pick up action na kowa malam yaya waye kai dan Allah kinga ko ba ta kulle mu take kalla ma direct ma mama haka ba ai to ina muku aula mu da kowa ya ko ba ai kulle tana ta nuna ko ba abu ne haka dije wannan bala'i ne ko ba gidata malam waye kai gidan bala ku ta mutu ka dan mu waya Zainab, zinare daga muryar kin ji. Idan kaga idan riga na sai ya dan sai Kana ji. Muje ina zuwa dan Allah. A white ne ai. Shi wancan da 2 million ai. Karka canza shi din. Ai ko yansa. Wai su ke ai. Kuga kafafuwan su fito ai. Yayi. Baba ai mun aure sai na yi aure mama ai mun aure in dai kin ji ki sai da gonar gado mama ki mun aure sai na yi aure baba kai mun aure dan awakin nan ka tattara su kai mun aure ga abokaina kowa an masa aure na samu yarinyar zamani kyakkyawa mama ki saba ki akwai mun aure amun aure sai na yi aure amun aure a huta babban magana amun aure a huta tofa amun aure a huta yara da manya ku zo siyan rake mai zaki kiyaye Allah kiyaye bala kuturu gashi sarki yana bara kuma sai gadara ga kowa kan yake baya san rai ne kun san haka mala kuturu Allah kiyaye bala kuturu kwai shi da san jin daɗi kiyaye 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 na gode mala kuturo ina da ya kyakkyawa san kowa kin wanda ya rasa tawa in baka da naira kare da ka zo